Lafiya kake tsaye a nan. Sweet. Sweet. Lafiya? Sweet that. An ba mai shiga na gaji. Kin gaji? Na gaji. Kin gaji. Ai mu je mu gida. Ai kaure mu je ba. Sa ta a dakin ai. Ban gaji ba ragan maza ban gaji ba. Ayyana. Ke uwarki ce ta ce ki fito. lillahi wa inna ilaihi raji'un la ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Okay, yanzu abin ya kai ma cikin ɗaki na ɗakin aure na. A cikin ɗakin aure na zaka kawo mace kuma? To wallahi sai na gaya mu inna. Wallahi sai na gaya mu inna. Ke kuma duk abin da ya kawo ki yau sai kin faɗe shi a cikin gidan nan. Sai ita dan iska ne. Ba malami ba sa wuce. Zo ki wuce baya ciki. Kin isa ki wuce dan tsaya tukuna. To me ya fito da ke cikin ɗaki na? Dan Audu ta zo nema da ta zo neman dan Audu. Dan Audu ne na? Dakata malama, ba fa na zo gurin mijinki. Dan Audu na zo nema yace mun nan ne daki. Yawa shi kuma dan Audu. Ni kuma dan Audu da zo wannan din electric din wannan wutar mu tana haka fafar kina ji da wutar mu take fafar sai ce dan Audu dan Allah ya dauko su kwanarsa da ya dauko su kwanarsa sai dauko su kundirebar sa da ya dauko su kundirebar sa sai ce mun wannan tsanin zai yi to shi ne sai ce masa akwai ma abun nan dinki suf abun suf dinki sai ita taka sai ya hauto shi ne sai na ajiye wannan to ita kuma ta zo neman dan Audu to ban san dan Audu ya fita ba da to dan Audu da ya fita shi ne ita kuma ta zo tana neman dan Audu sai ne sai bata a lokacin sai daga nan gurin daga ko dan Audu kina ciki wallahi sai na gaya maka yau. Ke kuma bai wa Allah ta. Ya kawo ki anan. Wayo a ce ita da na shiga uku wannan wani kalan masifa ne. Ni ba gurin mijinki na zo ba. Ki dakata ni na zo ne saboda ya koya min karatu don haka ki hakuri. Shi ke da mijinki dukan ku mahaukata ne? Munafiki wallahi sai Allah tona maka asiri ko sai na gaya maka haka. Kake! Wayo! Aha! Ka daina kallo na. Rufe bakinka. Ai ke ce ba kya kula da ni. Yake ce yana siyo kaza. Kullum ki sa ni a jak. Kullum a jak kike sa ni kullum. To kai kana kula da ni ne? Sai dan so kifi na har ki cinye kawai ki sa fulotan kawai ki banni. Wannan kaza in ka kata ni da kai muke cin kazan na ai ba ni kadai nake ci ba. To ake san ba dai haka kawai na kawo miki ba da biyu. So kike yi lalace ko so kike yi kwartanci kina matata ki ce so balan wannan so balan yake zaɓi mai maiko ki daddanna a bakin ki inda na yi magana kawai ki ce ki wacce kike ji ki kwana da ba hawa awara Allah na azabi dan iska kike zo da mu je cikin daki. Inda kina kula da ni ai